Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraronmu barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kowane lokaci yadda muka saba kawo muku ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci kyauta fi sabilillahi, ku nema ku haɗa da kanku. To yau ma ga mu ɗauke da wata tsaraba gare ku fi sabilillahi, wato tsarabar maganin aljani, wato namijin dare wadda yake firgita mutum da daddare. Kana barci ya hana ka barci, ko ya sa ka miyagun mafarkai iri-iri marasa daɗi, ko ya hana ka barci kwata-kwata. Sannan wanda dai duk irin wannan matsalar da wadda aljanu suka haifar, to ga maganinta insha Allahu. Amma kafin mai muku bayanin wannan magani, idan zuwanku na farko wannan channel ɗin namu, ku daure muna barar subscribe daga gare ku. Ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin bayanai na magunguna da zarar mun sa a YouTube za a sanar da ku ba tare da wani jinkiri ba. Da farko abubuwan da za a haɗa domin maganin wannan matsala, wato namijin dare. Da farko za a samu turaren ambar. Idan aka samu turaren ambar, sai a samu turaren za'afaran. Idan aka samu turaren za'afaran na uku, sai a samu jan miski. Idan aka samu jan miski abu na hudu, sai a samu baƙin miski. Idan aka samu baƙin miski, sai a wato abu na biyar, sai a samu man juda. Idan aka samu man juda, wato sai a haɗa su waje ɗaya. Wannan abubuwa guda biyar sai a haɗa su waje ɗaya, a gauraye su. Idan aka gauraye su, wato idan mutum zai kwanta barci, sai ya rika shafe jikinsa da shi, a rika shafe jiki da shi, to yana maganin wannan matsaloli, wato ta namijin dare. Ga wanda baya samun isasshen bacci sakamakon wannan matsala ta namijin dare, da kuma yawan mafarke marasa kyau, da kuma firgita hakanan kawai, da rashin isasshen bacci yadda ya kamata, wanda aljanu suka haifar, to insha Allahu aka yi amfani da wannan hanya za a samu waraka daga wannan matsala insha Allahu. Na samu muku wannan lakani ne daga hadarar Malam Abdulrashid Adamu Ahmad Ɗanbaiwa, mai lambar waya 080 60606050 domin neman ƙarin bayani akan wata matsala ta daban. za a iya tuntuɓar malam a wannan lamba tasa. Kuma muna tunatar da ku, muna ƙara sanar da ku cewa dukkan magungunan da muke bayarwa, idan Allah ya sa aka amfani da shi aka warke, Allah ya bada sauki, to a yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati, abin da ya sawwaka shine abin sadakar magungunan da muke ba ku kyauta fi sabilillahi. Kada ku mance ku danna mana subscribe. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.